muke domin shi yake kula minista godiya muke minista ji kusan da ba gudu godiya muke mu kai da haƙi birnin kebe da mana amma birnin kebe da haƙi ya na gato da mashin an kashe wuta da ke ma Bashar Aliyu a can na ta bada tallafi ga ba su gajeyen ƙari waɗanda ba su da ƙari yana ta bada jari gajeyen ƙari wa jari wa jari Bashar Aliyu to shi na ka konsumo sun je ka da jaƙi hada tuwa da zaka sawa na riga na ɗaya nuna ne yanzu magana wucewa birnin kebe ta dare birnin kebe mun kai gidan Bashar Aliyu shokai in tambaye ka ina na ka samu labarin ga waya na gani ina diba wayata na gaina ta bada abubuwan da nace to wallahi zama bai ce min ba sai na cimma DJ hayaki mun da yanzu kai dan maye in ban da saurinka ai ka san shi Bashar Aliyu SA na mai girma ministan kasafin kasa gaskiya ne mutum na mai bin abu daki gaskiya ne muna zaune hannan gondo za a taho wurin kai ba sai ya san ka ba wasu bisa mota ma suke son ka shido wallahi ba su wannan tallafin na ga wani mai tsohon mashin da laka hoton wanga mai girma kauran malam Abdullahi Gondo shi ma cadi an kai yadda tsohon nan an ka ba sabo ya samu abin kabu in ba masoyin ka bayowa ka baka mashin halin da yanzu kai abin da ka so ka sani ina jin ka DJ hayaki amma ina jin ka tunda ka ga mu gondo muke shi ko har birnin Kebbi gaskiya na ko ba gaskiya ba gaskiya na tabbatar da kamar yadda yasa a yi gyaran bohol ne na cikin gondo gaskiya ya ba wasu yan media mu ma yan comedy yana nan towa wurin mu yi hankuri mu yi shiru mu jira lokaci hayaki mu kai kanmu tunda dai ba sai ya san mutum haka taimaka mai ba ba dai aka hawa da ya ce wanga gudu shi taho shikenan a son zama na haka hawo mutum kuma magana rika ma jaka ko rike ta zaka yi ba sai ka rika da DJ hayaki ni da ka san mutum ya wanga ita kare mai iska da komai da komai tunda ka san war tsohon mashi baya barna to lahiya yau dai muna canza ka wallahi yau muna canza ka ban wani da can na hakadi da kai dan kanmu a wanda jari bola ma kai shi muna hasara mu kama ta ko sai an tura wai yana zuwa birnin Kebbi ko wallahi kai ta tuna ta ba shi dingo birnin Kebbi ko wallahi tunda mun gaji ana ba ita haka talaka takin tabi yan ga SM kunan na minista wanda baya barna